sallama ya kasance fakhman wato mutum ne wanda yake mai girma aziman fi sudurin khalqi mutum ko arne ne ya ga annabi sai gaban sa ya faɗi sai ya san ya ga babba ba sai musulmi kurum mufakhaman kuma annabi abin girmamawa ne yani mu'azzaman fi uyuni wato a cikin zukatan halitta annabi yana da girma a idanuwan su ma yana da girma bi ma'ana idan kai mai ido ne kaga annabi ka san kaga babba in ba ka da ido makaho ne annabi ya zo wuri zaka ji zuciyarka ta cika da wani babba abinda ake nufi idan idan ka ga annabi ba zai kara ganin wani ba da zaka zo wuri mutane sun kai dubu kuma annabi yana wurin shi kadai zaka gani zai cika idanun ba wani bai isa shiga idan shi kadai idan ka zai gani sannan kuma idan ka tuna annabi zaka ji zuciyar ta cika tunanin wani kuma ya gudu idan annabi ya zo wa zuciya to kowa fita yake innal muluka izadaka luqariyatan nafsaduha waj'alu izzata ahliha azilla Allah da kansa yace wakazalika yaf'alu to annabi alayhi salatu wassalam mai girma ne a zuciya mai girma ne a idanuwa wato ma'ana karka ji an ce fakhman mufakhaman ka dauka wai annabi dogo ne mai jiki mai kauri a al-fakhamatu laysa bid-dul wal jisama innama hiya bil haibati wal kamal sallallahu alaihi wasallam girma irin da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam bai shafi tsawo ko kiba ba a ana maka maganan kurjini ne da martaba da yawa za ka iske wani dogo ne kato amma yara kanana ma ba sa tsorai saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da girma yana da kurjini yana da kyau kuma kyan yana da jalala shi yasa ba a mai wauta kamar yadda ake wa annabi yusuf kyan annabi yusuf bai da security bai da masu gadi shi yasa mata suka dinga mai wauta amma kyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da masu gadi shi annabi yusuf jamala ce tsaba shi yasa in aka kuramar ido har sai ma ya boye amma annabi alaihi salatu wassalam kyan yana tsakiya jalala tana gefe sannan ga kamala a gefe sallallahu alaihi wasallam sayyidina ali na cewa man ra'ahu badihatan habahu wa man khalaqahu ma'rifatan ahabbahu yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu wanda ya ga annabi ba zata sai wata makyarkyata ta kama shi wanda koyi hurda da shi har ya san shi sai ya ji ya fi son sa fiye da uwarsa da ubansa duk wanda zai sifanta maka manzo Allah zai ce ma kafin na gan shi ban taba ganin irin sa ba bayan na gan shi ban kara ganin irin sa ba wani mutum ya taho annabi ya taho ya shawo kuna bi an kara ba sai idan sa ya fada kan annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi taga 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 zai fadi saboda kurjini annabi kuma yana kan taguwarsa sai da ya sauko ya tafi ya je tare mutumin kai ya fadi ya ce masa hawwin alayka hawwin alayka hawwin alayka inna ma ana min imra'atin min quraish ta kana taqulul qadim inni lastu bi malikin inni lastu bi malikin inna ma ana min imra'atin min quraish kana taqulul qadim ya ce bawo Allah saukakawa kanka ba sarki ka gani ba ba malaika bane ni ba aljani ba mutum ne dan wata mata ba quraish a garin makka hakkin shi tana ci sallallahu alaihi wasallam wai dan mutumin ya nazo la ilaha illallah la ilaha illallah allah muhammadur rasulullah allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah
sirati lilil Allah wa ubri sunil jilil Lekal jadi di misala Allah la ilaha illallah Yeah.
Allah Muhammad Rasulullah.